me ke janyo batirinka da wayarka su dinga yin zafi ta yanda hakan ke janyo batirin ya saurin mutuwa. A wasu lokuta yana iya kumbura har ya bindiga ya ji wa mutum ciwo. Abu na farko da yake shine yafi komai muhimmanci kan kowace irin fasahar sadarwa shine ya kasance operating system ɗinka ya kasance yana up to date. Wato idan kana amfani da waya kaga cewa ka samu notification cewa wayarka tana da update ka daure ka yi shi. A lokuta da dama za ka kai update ɗin nan baka ga komai ba. Update ɗin nan yana fixing wasu bugs ne a can ƙasa. Abu na biyu shine idan kana cajin wayar ka tabbatar cewa ka cire rigar waya, saboda da yawa rigar wayar da muke amfani da su robobi ne, wayanda idan suka ɗauki zafi suna taimakawa wurin ƙara ta'azzarar zafin waya. Abu na uku shine kasance GPS ɗinka a kashe yake wato location services. A lokuta da yawa ba ma buƙatar wannan service ɗin. Abu na huɗu shine ka kulle duk wani application da ka tabbatar ba ka amfani da shi. Idan ka buɗe application ya gama aiki da shi ka kulle, duk da cewa Android, musamman Android tana da feature ɗin take freezing app ko kuma take exiting app, amma duk da haka baya nufin cewa baya cin wani abu. A hankali yana ɗan synchronizing, yana cin abun nan ɗin batiri, yana sa ta aiki. Wani lokaci in kana wani aikin sai aikin yayi yawa. Abu na biyar. Abu na biyar shine ka tabbatar cewa idan kana cajin wayarka, idan ba abin da ya zama dole ba kakkai da wayarka. Saboda idan kana caji batiri yana karɓan zafi kamar yadda na gaya muku yanda wuta yake shiga a tsaye bidiyo na. Idan batirin yana shiga yana fita a lokaci ɗaya, batirin yana ɗaukan zafi wanda hakan yana taimakawa batirin ya saurin mutuwa, wanda za ka ga wasu lokutan ma batirin ya kumbura. Abu na shida shine ka tabbatar ka rage hasken wayarka a lokacin da kake amfani da ita. Sai abu na bakwai. Abu na bakwai shine ka tabbatar cewa cajar da za ka yi amfani da shi a wayarka da USB ɗin ya kasance na kamfanin wayar ne. Idan baka samu dama ba, ka tabbatar duk za ka sai caja mai quality da USB mai quality, wato caja mai kyau da USB mai kyau. Saboda wani lokaci sa cajojin nan wasu tana bada wutar da ya fi ƙarfin wayar, wata kuma tana bada wutar da bai fi ƙarfin wayar ba. Kowanne yana iya sa wayar ta yi aiki tukuru wajen cewa ta kare kanta, wanda wani lokaci hakan yana sa ta ɗauki zafi. Sai abu na ƙarshe, idan kana amfani da waya sosai, ka tabbatar cewa ka kunna battery saving mode. Wasu yin suna sa battery saving mode, wasu kuma suna sa mai power saving mode. Hakan yana taimakawa wurin ya kakkashe wasu abubuwan da baka buƙata. Jazakumullah, sai mun sake dawowa a wani shiri na gaba.